ba ya sani abu ne a zahiri. Mutum zai zo ya ringa waka ko ya ringa faɗan talla na ƙarya wanda ya san ba haka ba ne, kuma sai shekara irin wannan ta zagayo sai ku ga ya zo ya tattara irin 'yan masana'anta sun zo sun danne sun ci da yawon masana'antar suna maganan gabaki ɗaya kane da aka hada. To wannan abun yana cimin tuwa ƙwarya. To amma yanzu da aka yi yunkuri, wannan yunkurin ba komai bane, na san dai kaddamar da wannan tafiya ce. Idan muka tashi yin taro na gaske, wannan gurin ba zai dauki kwatan abin da za mu tara mutane ba alfahari muke ba, mu ba gorin gari muke ba. Mu yan Kano ne, kuma mu yan arewa ne, cikakkun yan arewa masu kishin arewa. Ni ko da ina gwamnati, idan na ga wani abu wanda bai dace ba ruwana, kai ina da mukamin ma nake hawa ne waka ce wannan bai dace ba, gwamna na dauki mataki saboda maslahar al'umma. Idan da ta aljihuna ne sai in yi shiru a matsayina na advisor na gwamna. Ya forum for political awareness, Allah ubangiji ya saka da kai, ya sa mata albarka. A madadin shugabanni da wakilai da kowa mun kaddamar da wannan kungiya kamar yadda aka gabatar. Allah ubangiji ya sa mana albarka baki da salamu. Gode chairman. Assalamu alaikum. Wana maza da mata da ke cikin wannan masana'anta ta mu da barka. Assalamu alaikum. Ni ban yi niyyar cewa komai ba, tunda ni magana ta zafi ne da ita, amma ya kamata da in ce wani abu. Na yi zaton gwagwarmayar nan ni kaɗai da nake yin ta, amma yanzu abin sai birge na ga 'yan kanu sun ɗauki damara ta canji. Duk da yanzu wasu da yawa ba su san baya ba, kuma sun kun cire su kuwa kun yadda ba wani mutum da zai muku wannan bayan Allah. Idan kuka biya waɗannan makwaɗaitan da muke tare da su a cikin wannan masana'anta tamu, to za su kai mu ƙarshe ne, domin yanzu masana'antar babu ita sai kama kame. A da muna yin fim sai da shi a kaset, mu kuma je sinima mu ci riba gwaba. Muka dawo cd, mutum zai buga cd shi da yawa shi ma ya samu kudade. Muka dawo dvd, ana harka sosai, kuma duk shekara ana kiran mawaƙanmu da jarumanmu su je wasu garuruwa su yi wasan sallah a biya su. Idan akwai wani biki na siyasa ko na suna ko na ɗaurin aure, ana gayyatar mutanen mu su ci. Amma daga ran da mutanen nan suka shiga layin ƙarya, to darajar mu da kiman mu da martaban mu gabaki ɗaya ta lalace. Kasuwar da muke fama da ita Allah ya kwace ta, tunda mun goyi bayan ƙarya, shi ma Allah sai ya janye tallafin mu akan mu, sai ya bar mu da wayan mu. Kuma yau muna ji muna gani, muna kiran wannan masana'anta tamu da Kannywood, amma muna kallon wasu 'yan gari ne suka zo suka tsaya tsayin daka a tsakiyar jihar Kano, suke cewa su ne 'yan Kannywood, kuma sun ki su je garin su kirawo tallantinin ba wannan garuruwan nasu. Mafi yawanci idan sun koma gidajensu ma ba Hausa suke, yare suke. Kowa ya sani, dukansu mafi yawancinsu idan sun koma gidajensu, da su da 'ya'yansu da 'yan uwansu da iyayensu, ba Hausa suke yi ba, suna da yare. Amma kuma muka haƙura wai su ma namu ne, muna musu kyakkyawan zaton kila za su gane, tunda su ba su gane.